Jama'a, bari in nuna muku jakar 'yar Najeriya in ka buɗe abin da za ka gani. Wannan kuɗin sadaka ne na yara, irin in kun gane idan ina hold up. Face mask. Kun san yanzu Najeriya mu ya lalace, corona, turare. Wayo, my Queen Sadi facial cream, wipes. Sai wannan kuma Europe ɗin nan ne wanda cizo ya turo mu. This one dala. Wannan 1,200 sadaka wa manyan mutane. I get money for my bag. La gobe banki. Sai charger na. Jakar 'yar Najeriya, charger, sai brush, sai ATM card, sai pin clips from Queen Sadi Skincare.